an ce wai wurfarin gaskiya ma yanzu wai ana ƙara jan kunnen mu ne banda kiran suna. To zan kira yanzu ko da mutum 2 ko 3 zan kira. Ai nasiha ce, ai nasiha ce. Kuka kira su kuna yaba musu kuma ai suna so. Tunda mun yabawa ne za su so mu yaba musu. To yanzu ma dai muna aika muku da sako dan Allah, dan girman Allah. Waɗannan makusantar shugaban ƙasan ku ji tsoron Allah, ku dinga gaya masa gaskiya. Wallahi tallahi, duk abin da za ku samu a nan za ku ci, abin da ya rage nan za ku bashi. Nan za ku bashi. Kuma amana ce Allah ya ɗora a kanku, ku yi mana adalci. In shi bai jin yarenmu, saƙonmu bai isuwa gare shi, ku kuna ji. Tunda ko wa'azin nan muka ɗan yi mai zafi. Kuke fassara masa. Kuke fassara masa. Kuke fassara masa. To yanzu ma ku fassara masa halin da al'umma suke ciki. Ku gaya masa. Akwai waɗanda muna kurkusa da su. A addinin nan na musulunci. Irin su Malam Nuhu Ribado. Ku ji tsoron Allah, Malam Ribado. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Wallahi abin da zaka ci dai kai ka san Allah sa ka fi karfin shi. Abin da zaka hau ma haka, inda zaka kwanta ma haka, sunan nan dai, suna dai yau a Najeriya wallahi kai. To me kake nema Malam Nuhu? Dan Malam Ribado dan Allah, dan girman Allah ku dinga gaya wa shugaban kasa gaskiya. Ku gaya masa halin da muke ciki. Ka gani ba taba magana akan ka ba. Lokaci ne yayi da dole mu gaya muku gaskiya. Kuma nasiha ce, kuma addinu an nasiha. Qulna liman lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina, kuma kai kana ce a'immatil muslimina. Su ne ma a'imma. Kuma ku ne ma a'imma din, ma Nuhu dan Malam Ribado, a dinga gaya wa shugaban kasa halin da muke ciki. Halin da muke ciki. Amma wallahi muna ji a jikinmu. Ma Nuhu muna ji a jikinmu. Yawwa, muna ji. Ita ce magana ta gaskiya. Ɗaya kenan. Kuma gobe ma zan ƙara faɗin ɗaya. To ai ba za ka tara su da yawa ba. Dan in abu ya zo ka san da wa kai. Kaga yau dai mutum ɗaya na kira. Yawwa. Mutum ɗaya na kira. Ma Nuhu don Allah a dubi wannan maganar. A duba. A ƙara dubawa don Allah. Da Allah Ma Nuhu dan Malam Ribado don Allah. Duk wanda zaluncin shi ya rinjayi adalcinsa, annabi ya ce falahun nar, dan wuta ne shi. Kuma sai an faɗa. Kuma wallahi sai mun faɗi. Kamar yadda Allah ramma ya ce mu biyu ne muke faɗin ai. Mu biyu ne. Yawwa. Allah ramma Kamisu Hashimu da kuma Abubakar Salihu, mu biyu ne. Yawwa. Ya ce kuma sai an faɗa. Kuma wallahi mun faɗa din.